tuwo duniya ne, haka zalika baƙin mutum ma duniya ne. Nan da kuke gani Turai ne, France babban birnin Paris. Nan da kuke gani kasuwa ce wacce mafi yawancin waɗanda suke talla a nan wuraren duk baƙaƙe ne, gashi nan suna sai da abubuwa waɗanda suka shiga ƙasar turawa ta ɓarauniyar hanya. Amma fa ni sun burge ni sakamakon wasu suna raina sana'a, ba su yi ƙananan sana'a ba, suna ganin sun zo da burin su shigo turai domin su samu babban aiki. To suna ganin me yasa to suka shigo turai, inda za su yi irin wannan sana'a ai ba sun shigo turai ba, su tsaya afirka kawai su yi irin waɗannan ƙananan sana'ar. Wasu kuma suna ganin sun riga da sun shigo aikin gama ya gama, domin ba su san turan hakan take ba, shi yasa suka ce to gara su yi irin wannan sana'o'i, domin idan ba za su yi wannan sana'o'i ba sai dai su ringa yin bara da dai sauransu a turan, sakamakon abin da suka yi target a kai ba su same shi ba, kuma aiki ne bai cika samuwa a turan ba. Kuma idan mutum zai samu aiki to fa sai dai aikin kashe kai ko aikin chemical da dai sauransu.